Yanzu haka fa ƙasar Iran tana da isasshen tacaccen uranium da za ta iya amfani da shi domin ta ƙera makaman nukiliya har guda 5, in ji wasu majiyoyi na hukumar da ke kula da makamashin atom ta duniya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma yanzu haka ƙasar ta Iran ta sake ƙara yawan ingantaccen uranium ɗin da take sarrafawa daga kilogram 7 a duk wata zuwa kilogram 30 a wata. Hakan fana zuwa ne bayan da Amurka ta sanar da ficewar tattaunawa a kan batun nukiliyar ita ƙasar ta Iran. Wannan ne sa ƙasar ta Iran ta ƙara yawan sarrafa sinadarin uranium da take sarrafawa a duk wata daga kilogram 7 zuwa kuma kilogram 30. Sannan kuma bayanai sun tabbatar da cewa a yanzu haka ƙasar ta Iran tana da kilogram 200 na tacaccen ƙarfen